Azima. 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 Faɗa min menene yake damun ki? Mama ina cikin rudani. Kullum da tunanin shi nake kwana ne. Ba na iya bacci. Waye shi? Domin duk abin da kuke faɗi ko da shi na a kunne na yake. Ko da yaushe sabu kuke a cikin idanuna da kuma zuciyata. Ba za ka taɓa canjawa ba. Idan kai ne mafi muni cikin nan ba zan taɓa gani ba. Saboda soyayyarka ta daɗe da ginuwa a cikin zuciyata. Kai fa mai daraja ne na musamman a cikin al'umma. Wanda ya same ka ya huta, wanda ya rasa kuma ya yi babban rashi. Tun farko na nuna mata gaskiya abinda take bukata ba zai yiwu ba. Shi so idan har mutum ya buɗe baki ya ce yana son ka, to duk duniya kai ɗin yake so. To malamin ƙauna, idan kana zance kana ba da labari akan soyayya sai a ɗauka wani masoyi ne ko kuma wanda kake soyayya. Ina ganin hakan ba zai faru ba har abada. Ai ba ma na san ba za ki taɓa yadda ba. Kin san ba zan yarda ba shi yasa kika zo ni. Amma ni ba da wata manufa na faɗa haka ba. Kawai dai na san hali ne. Abba ya yarda zan yi soyayya kuma na yi matuƙar farin ciki don abin ya bani mamaki. Da gaske? Da gaske wallahi. Idan zan ɗora ma wani laifi a gidan nan ba wani zan ɗora wa laifi ba illa ki. Ni kuma? Yes of course. After all ina jin ni ne mutum da na fara gaya miki. Na fara tsiye ki akan cewar ki fidda wani tartibi da idan kin kammala makarantar nan za a ɗora muku aure da shi. A waisu na baka ita. Ka ce ga inda ka dosa na gane abin da kake nufi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi sai na raba shi da ita. Allah kin ji na gaya miki, kin ji na rantse miki, wallahi sai na raba amini na da Allah na shiga ku. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Ina lillahi wa inna il